akan ruwan sha, garin da aka haife ka, matar da ta karbi ungozomarka aka haife ka ta karbi aihuwanka, ita ma 'ya'yanta da jikokinta suna cikin garin, kuke haduwa ku gana musu azaba? Ai dukiya ba ta yi ba, don Allah ya baku arziki na kasuwa, ku ta sabayin Allah a gaba da zalunci, wallahi ruwa ne, arniya ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce a daga mata kafa bayan an mata kyauta, ya ce kuma kar a sake shiga garin su. Ita da kanta ta fito ta ce haba jama'a ku zo mu musulunta, mutumin nan ya mana kara ya mana zumunci. Ba musulma ba ce. Wadda a garin Bauchi baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, a Kano baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, wadda ya ma kaciya yana nan a garin da 'ya'yansa da jikokinsa, in ka ɗaga farashi shi ma za ka cutar da shi. Abokanan babanka suna nan a garin, aminan babanka suna nan, 'ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan a garinku, ku dinga tayar da masifa a cikin garinku. To wadda ya san, wadda yake ɗan halal shi ya san abu na goma na arziki a rayuwa. Amma yadda mutanen mu kuke yi ba za ku gama lafiya ba, in ba ku tuba kun gyara ba za ku gama lafiya ba.